Masu kallo Assalamu alaikum ga takaitattun labaran daga nan Barewa Radio. Tare da ni Adamu Muhammad Jorokona. Gwamnatin jihar Katsina ta bayyana cewa dakarun rundunar sojin saman Najeriya wato NAF sun lalata mafakar babban shugaban 'yan bindiga Babaro da ke dutsen Fawa a karamar hukumar Kankara tare da ceto mutane 76 da aka yi garkuwa da su. Kwamishinan tsaro na cikin gida na jihar Dr. Nasir Mu'azu shi ne ya fitar da sanarwar a ranar Asabar inda ya ce samamin da rundunar sojin saman ta kai da safe ya kai ga hallaka mafakar Babaro wanda ake zargin shi ne ya jagoranci harin da ya kashe mutane da dama tare da yin garkuwa da wasu a unguwar Mantau karamar hukumar Malumfashi. Mu'azu ya ce waɗanda aka yi garkuwa da su a harin unguwar Mantau duka an ceto su ciki har da mata da yara, sai dai ya bayyana cewa wani yaro guda ya rasa ransa a lamarin. Ya kara da cewa wannan samame na cikin dabarun kawar da sansanonin masu aikata laifuka, raunana hanyoyinsu da kawo ƙarshen kashe-kashe satar mutane da suka addabi jama'a. Protocol na gwamna Abba ya mayar da sama da naira biliyan 1 ga ICPC daga cikin naira biliyan 6.5 da ake zargin sa da kwangilar bogi. A cewar wani rahoto da Barewa Radio da tattara a ranar 25 ga watan Agusta shekarar 2025, an bayyana cewa Abdullahi Rogo, daraktan tsare-tsaren gwamna jihar Kano, ya mayar da naira biliyan 1 da miliyan 109,230 zuwa asusun dawo da kuɗi na ICPC. Bincike da hukumomin EFCC da ICPC suka gudanar ya gano cewa an biya jimillar naira biliyan 6.5 don kirkirar kwangiloli ne kawai na bogi. Shugaban kungiyar ACF Chief Mamman Usman ya bayyana damuwa kan yadda ta'addancin 'yan bindiga tare da yin garkuwa da mutane da sauran miyagun laifuka ke ƙara jefa arewacin Najeriya cikin baƙin ciki da rayuwa a wahalce. A yayin taron masu ruwa da tsaki na kungiyar karo na 78 da aka gudanar a Kaduna, Usman ya ce arewacin Najeriya na ci gaba da rasa rayuka a hannun miyagu da iftila'i daban-daban. Mun yi rashin matasa da tsofaffi saboda kisan gilla, ambaliyar ruwa da sauran masifu. Usman ya yi kira ga iyalai da su kasance suna lura da abubuwan da ke kewaye da su don neman mafita cikin lumana maimakon nuna halin ko in kula. Shugaban ya kuma nuna jimami game da manyan fitattun 'yan arewa da suka rasu kwanan nan kamar tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, Alhaji Aminu Ɗantata, Justice Muhammad Uwais, Professor Jibril Aminu da Chief Audu Obe. Ƙungiyar ACF ta kuma tattauna kan shirye-shiryen bikin cika shekaru 25 da kafata a watan Oktoba da batun rikicin iyaka na Ete, tare da nazarin halin da ƙasar ke ciki, wanda nan ba da jimawa ba za a fitar da sanarwar bayan taro daga bakin sakataren yaɗa labarai na ƙungiyar Professor Tukur Baba. Ƙarshen takaitattun labaran duniya kenan daga nan Barewa Radio. Na ku har kullum Adamu Muhammad Jorokona. Ma'assalam.